girgiza ku jijjiga ko lokacin ku ne auren su kuka zo Saliha amarya Marwana ya zama ango kuma ya zanyo a farko dole ne sanya raba zilzala da ƙarin basira da rera waka ta aure har ya salati kuma zama ɗan amina wanda shi ka bai wa komai sun da tashi ce an daura amarya da an faɗa nuna Allah ben de bir sigara içiyorum inşallah.